Assalamu alaikum. Jama'a barkanmu da dare, fatan muna cikin ƙoshin lafiya. Wannan bidiyo ne da ke nuna 'yan ta'addan da aka kama wanda suka yi yunƙurin ko kuma in ce suka kai hari filin jirgi na Niyami ko to Allah ya sa an kama wasu da dama. Ko nan cikin sidi sai suka gamu da wa'yan. Wani magana suke faru? Illa ne. A hullanci. Illanci ne. Shi wancan illanci suke magana ne. Wallahi suna kama. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Yan uwa musulmi na fata alkhairi, fata na cikin kushin lafiya. Barkanmu da wannan dare na Lahadi. Alkhairin da yake cikin wannan dare, Allah mai rahama mai jin kai ya sada mu da dukkanin alkhairin da yake cikin wannan dare da yinin daren gabaki daya. Akasin haka kuma Allah shi kare mu da karewar shi, albarka annabi da alqur'ani, ina barkacin musulmin duniya fatan alkhairi. To masha Allah mun samu bayani daga gwamnatin jamhuriyar Nijar inda ministar na cikin gida ya ce suna neman motoci guda hudu. Motoci ne guda hudu hukumomin Nijar suke nema. Wannan motoci hudu da su aka yi, kamar da muka samu labari, da su aka yi amfani aka kawo mana hari. Don haka ga sunan lambobin wannan motar, lambobinsu guda hudu, su hudu wannan motocin su ake neman su, ga lambobinsu nan, ko ƙauye ko birni duk a inda kake, idan Allah ya sa ka ga lambobin wannan motar to ka yi gaggawa sanar da hukumar da kake kusa da ita. Ikon da kake kusa da su ka yi saurin sanar da su wannan lambar motocin da ake nema to gata. Wannan motoci guda hudu kamar yadda muka samu labari da su ne aka gama kai aka kawo mana hari a cikin ƙasa. To don haka shugabanninmu sun ce a yi ƙoƙarin duk wanda Allah sa ya gani wannan motoci ya yi mazai sanar da su, ko ka sanar da gwamnati ko ka sanar da hukuma ma'aikatan da suke kusa da kai, in a ƙauye kake ma haka nan za a yi. Yawa insha Allah. Sannan bayani na biyu zan baku, su ma bayani ne kan guda biyu a game da boda ta Benin. General Chani ya ce dole sai an cika sharɗa guda biyu. Sharɗan nan na farko shine General ya ce sai sun amince, sai sun sa hannu, ba za su cuta ba Nijar ba za ta cuta musu ba. Sannan kuma General ya ce kuma su ba da bayanin a ina ne wannan sojoji na kasashen waje suke, kenan su faɗa inda suke kuma su kula don kar su bari a cuta ma Nijar. Abu na biyu, Janar ya ce za a je ga sarbis ransanyama, kenan dole sai sun an yi sarbis da ransanyama wadda za ta rika ba kasashen guda biyu labari don ka a cuta, ka aje a yi ɗumkin da ba shi ba ne. Muna ga an yi yarjejeniya an ida kuma wani abu ya zo fito ya biyo baya. Shi ne aka ce ya kamata a rattaba hannu a zamna yi magana yadda za a kiyaye. Yawa to masha Allah ya farta jin wannan bidiyo. Wannan bidiyo yana da muhimmanci sosai insha Allah. Amma insha Allah wannan shugaban nasu ba irin wancan shugaban bane, saboda muna ga dai alamar yana da sauki kai, yadda yana da niyyar a buɗe boda a zama lahiya. Shi dai mataki ne, in Allah sa ya bi yadda aka ce to an ƙare. In ga boda shekara 3 take lishi, mu yan Nijar babu wani abin da ya dame mu, ba wani abin da ya ba mu da wani matsaloli mu. Yawwa su suke karuwa, tunda mun kama zan mu sabu karuwa ta su ci, ko yanzu da muka tsayawa muna sayo kayan mu. Kenan wannan abu su ne suka ma, kenan su san da cewa ƙasar su shugaban su san da cewa al'umma su suke ma, kuma al'umma ku biya turawan kasashen waje da wasu ɗaiɗaikun agololin turawan Faransa a kasashen ku cuta ma al'umma kasar.
kawai shine. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ai kokarin isar da wannan sako insha Allah.